Ɗumbin al'ummar Hausawa da suka fito daga ƙasashe daban-daban ne suka yi takakkiya zuwa birnin Paris domin shaida bikin ɗaga darajar wasu sarakunan masarautar Hausawan Turai mai fada a Faransa. Gyara kinci, barka da zuwa gimbiya Hausawan ƙasar Nijar. Barka da zuwa, an gaishe ki sarki ya ansa gimbiya. Bikin da aka shirya a ƙarƙashin jagorancin sarkin Hausawan Turai Alhaji Siraji Jankaɗo na musamman ne, domin sarkin Daura Alhaji Umar Faruk Umar ya kasance babban bako a gurin, da ya ƙarfafa gwiwa ga ƙoƙarin da masarautar Hausawan Turai ke yi don ƙara haɓaka al'adu da harshen Hausa a faɗin duniya. Daɗin daɗawa, basaraken ya yi babban albishir na ɗaga likafar sarkin Hausawan Turai da ke faɗi tashi don haɗa kan Hausawa a duk inda suke da kuma samar da hanyoyi domin inganta walwala da jin daɗin su. Daga Daura ba zan rubuta ma takarda ko waya ba in mai godiya. Ya kamata duk abin da ke in bari, ina da abubuwa da yawa in bari in zo in gaishe shi in ce na gode, kuma in ba shi girma, kuma in roƙe shi za mu naɗa shi a Daura a dukkan sarakuna Hausa na duniya. Amin sarkin Hausawan Jamus, amin sarkin Hausawan Andalus, sarki ya amsa, sarki ya amsa, Allah shi ta riko. Daga nasa ɓangare, sarkin Hausawan Turai ya ɗaga darajar wasu hakimai da masu riƙe da manyan mukamai da ke ƙarƙashinsa, bisa hidimar da suke yi wa masarautar, kuma an fara ne da yi wa Abubakar ɗan Abba naɗi a matsayin galadima. Wannan sarauta da aka bani na yi farin ciki, na kuma ji daɗi, kuma wannan ya nuna cewar duk abubuwan da muke yi al'umma suna gani. Za mu ci gaba da taimakon wannan masarauta don ci gabanta da kuma haɗa kan al'ummar Hausawa mazauna Turai. Shi ma Alhaji Ahmad Tijjani da ke zaune a birnin Dortmund ya samu ƙarin daraja daga hakimin Hausawan Jamus zuwa sarkin Hausawan Jamus mai cikakken iko. Abin da zan sa a gaba shine kamar yadda na saba, insha Allah, taimakon 'yan uwa kuma da raya wannan al'adunmu na Hausa a nan ƙasar Jamus, kuma da haɗin kan gaba ɗaya Bahaushe wanda suke zaune a nan Jamus. Barcelona da Madrid ƙarƙashin kan mai martaba. An ƙarƙara naɗe-naɗen ne da ɗaga likafar hakimin Hausawan zango na Spain Abdulkadiri Ibrahim Ahmed zuwa sarkin Hausawan Spain baki ɗaya. To lalle yadda daraja ya ƙaru na haka aiki ya kamata ya ƙaru. Mu mai da hankalinmu ga al'umma ta Hausawa ta cikin Spain da waɗanda ke jin Hausa duka. Har ma kai waɗanda ba su jin Hausa. Mu yi bakin namu ƙoƙari mu taimaka ma jama'a, domin alƙawali ne muka ɗauka. Zan yi aiki wajen ƙarfafa haɗin kai, zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin Hausawan Turai. Daga bisani ɗaya bayan ɗaya, sarakunan da aka ɗaga darajar su sun yi rantsuwa bisa tanade-tanaden kundin masarautar domin sauke nauyin da aka ɗora musu na jagorancin al'umma. Sarakunan Hausawa da na zango, duk wani abun da za a yi mu haɗa kanmu, mu tattara wannan al'umma namu gaba ɗaya, mu zama waje ɗaya, mu zauna waje ɗaya, komai mu ringa yi tare. Gabaki ɗayanmu manufofinmu ɗaya ne, mu haɗa kan al'ummanmu, mu samar da ci gaba wa al'ummanmu da kuma ƙasashenmu. An kammala shagulgulan ne da yin bitar muhimman nasarori da masarautar Hausawan Turai ta samu, tare kuma da gabatar da sabbin tsare-tsare da ta bullo da su domin ƙara inganta rayuwar Hausawa a nahiyar.